na Yusuf Isa Yusuf Badawa wanda aka fi sani da Yusuf Badawa, shugaban Arewa Journalist Online Media Forum 19 Northern State including to Abuja, ma'ana zaɓaɓɓen shugaban ƙungiyar Arewa Journalist Online Media Forum wanda take wakiltar jihohi 19 in ka haɗa har da Abuja. Idan muka kalli wasu abubuwa a ci gaba da wayar da al'ummarmu na arewacin Najeriya, musamman yadda muke neman a samu zaman lafiya a kuma samu sauƙin rayuwa a ƙasa da muke ciki da yankunanmu baki ɗaya. Wani abu ne da yake ɗan ci mana tuwo a ƙwarya, alabashi muke kallon cewar gyara kusan alhakinsa dukkanmu ba za mu zo mu naɗe hannunmu haka mu ce wai mun zo mun tsaya ba. Mu ma muna da namu iya gudunmawar da za mu iya kawowa wajen ganin cewar an tafi da ƙasa lafiya, an samu nasarar abin da yake damun al'ummarmu da kuma 'yan uwanmu wa'inda muke kallon cewar a matsayinmu na 'yan jaridu muna kallon cewar duk wanda bai sani ba ya sani. Duk inda aka ce ma wannan ɗan jarida ne to ƙimarsa ba ƙaramar ƙima ba ce. Abin ne da ba mu san ya abin yake ba. Wasu da yawa al'umma wanda ya zama wajibi a ce ka sani, kamar yadda mun so a ce kowane ɗan ƙasa ya san me yake ɗauke da kundin tsarin mulkinmu na ƙasar Najeriya. To rashin sanin wannan shi isa muke taɓarɓarewa, muke samun kanmu a cikin wani yanayi. Haka zalika ya kamata a ce kowane ɗan ƙasa ya san muhimmancin menene ɗan jarida. Ɗan jarida ba komai ba ne, abu biyu ne, mutane biyu ne suke rayuwa idan muka kalli da gwamnati da al'ummata. Ita gwamnati duk wani jami'in tsaro mai ɗamara, ban ɗauke ma hula ba, in dai mai ɗamara ne shi, 'yan sanda, soja, civil defense, immigration, custom da sauransu, duk wani mai ɗamara to wakilin gwamnati. Sai suwa kuma na biyu su ne al'ummar da gwamnatin nan take shugabanta. Su kuma duk wani ɗan jarida da ka sani su kuma shi ne wakilinsu. To saboda haka al'ummar gari ku daina yadda ana haɗa ku fitina da kafafen yaɗa labarai, ma'ana 'yan jaridu. Su ɗin mutane ne da suke bin loko da saƙo don gano ina 'yancin ku yake, ya za a yi kuma 'yancin ku ya zo gare ku. Matuƙa mutum ya san aikinsa, wannan shi ne journalist. Wannan damar ita ta sa muke ƙara faɗa, yanzu yau a ƙasar nan ta kai jallen da wasu jam'iyyu ko mu ce wata jam'iyya, shin gaskiya ce ta sa har mutane suka tsani wannan fati ɗin ko kuwa a'a akasin gaskiya ne? Ƙiyayya ce ta siyasa. Don Allah shugabanninmu muna so mu ne muku fata kamar yadda mu ma muke wa kanmu fata. Muna fatan ku je ku haɗu da Allah lafiya. How comes? Ta yanayin yadda kuka gudanar da adalcinku shi zai tabbatar da cewa za ku je ku haɗu da Allah lafiya. Babu batun wani maganar cewar rayuwa za ka ɗore, ka yaudari kanka. Mu cire wannan, ku kalli fa yadda ake faffasa, ta kai jallin da manya suna sa sanda, shugaban ƙasa ya baro jiha, barin jihar ke da wahala, mutane garin suka je saboda tsana sun je sun sa sanduna suna ta faffasa bana suna sauke ta. Wasu suna zuwa su sauke bana a wasu jihohi, kudanci, arewaci. Ta kai jallin da arewa, ɗan arewa yaro ƙanƙani, 'yan makaranta student sun dawo daga makaranta sun kalli fasta da shugaban ƙasa yake kai suna jifanta. Don Allah wannan abun so ne? Ba abun so ba ne. Saboda haka ku za ku kira wa kanku kwarjini da farin jini a wajen al'umma ta hanyar adalci. Muna kira gare ki, matasa ku kalli kanku a matsayin matasa ne ku. 5,000, 10,000, 10,000 ba abin da za ta yi muku.
kar a kalle ku da wannan kuɗaɗen a zo a ci mutuncinku, ana ɗaukan 'yan uwanku, ana bin ƙauyuka ana kwasan mata, ana kwasan matan mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wane irin ƙazanta ce? Ana lalata da su kuma gwamnati tana kallo. Kun san yadda za a yi a gyara wannan matsalar. Don Allah, don Annabi, da masu yin, da wanda su za su sa a hana a daina wannan abu. Don Allah muna roƙonku, don Allah muna roƙonku, don Allah ku kalli lamarin da muke ciki, ku kalli lamarin da ƙasar nan take ciki. Abinci yayi tsada, komai karatu ya yi tsada. Ina za mu sa kanmu? Don Allah a gyara, don Allah a gyara.